to abin da zan muku na ƙarin haske, hal kullum kal ku rika ba da labarin wata sai na gaskiya, kuma shi wata ba na kowane mutum ba ake amsa. su mu liru etil hilal da aka ce wa afiduru liru etihi fa in gumma alaikum fa akmalul idda, ku yi azumi in an ga wata, ku ajiye in an ga wata, in kuma in gumma alaikum in aka yi duhu lillimi ba a ga wata ba, ku ko 30 ba ɗaya gare ku sai ku cika shi ya zama 30. to mun kula da abin da kuke hal kullun, ko dare aka yi sai kun ce gobe kun ga wata. bai kamata ba wata duk duniya kowa ya ce bai gan shi ba sai mutum ɗaya. ka gane ko? to lalle ana ɗaukar azumi da ganin mutum biyu mu a mazhabar mu ta malikiya, amma ru'yatul adalai ne aka ce ganin adali mutum biyu. wane ne adali? mutum musulmi balagagge mai hankali wanda ya kiyaye addini yake tsoron Allah. al'adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil galibi as-saga'ira. an ce adali wanda ya nisaci babban laifi, su ku an ce aqrabu ila 700 sun yi kusa da 700, to ya bar su. kuma fil galibi yattaqi saga'ira, galibi kuma karamin laifi ma bai yayi. kun gane ko? to shine ake cewa mutumin kirki shine ake samun mutum biyu da su ganinsa a ɗauki azumi. kuma ana ɗaukar azumi biyu yadda jama'atun mustafira wa in kanu gaira udulu, in mutane masu yawa kamar wata mazamna suka ga wata duk gaba ɗaya ana ɗaukar azumi don su in musulmi ne kuma ana ajiyewa. kun gane ko da su ba a tabbata adalcinsu ba, saboda jama'a ta mai yawa ba sa tattare ba gaba ɗaya su yi ƙarya. to in aka zo aka ɗauki azumi da mutum biyu sun ce sun ga wata, sai ya zamanto ƙasa gaba ɗaya ta ɗau azumi, ana yi sai da aka yi azumi 30 daidai, kuma ba girgije ba duhu ba hadiri kuma ba wata kuzi ba ko a duba muku tasar aka ce ƙarya suke, sai a ƙaro na 31. to wanda kullum bai ya cika 30 a mazancan na 31, ka yi nazari ga wannan irin kuskure na mutane da an ce ana tsammanin wata zai tsaya jibi. ka gane? to ba jibin ba tun gobe za su sayi kaji tun da la'asar su yanka. jahilin da ya yi wannan ɓace mazu wata ya tsaya na ƙarya kuma ya yi gardama, shi daman tunkan a ga watan ya yi niyya. to azumi da ɗaukar shi da ajiye shi sai an ga wata, kuma ba a ganin wata a 30 babbi sai a 31 ko kuma a 30. kuma ba wata na kowane mutum ba ake ɗauka a gani sai na musulmin kuma sai balagaggen kuma sai namijin kuma sai adali. kun gane ko? to kuma mu mazhabar mu ta sadatul malikiya sai an samu mutum biyu. in mutum ɗaya ya ga wata shi kadai, in ya zo ya ba da labari, in ba a samu ba kowa wanda ya gani sai shi, to shi sai ya ɗauki azumin shi da shi da iyalin shi, ba laihi ba ne. amma in ka ga watan sallah kai kadai, ka haɗi ba a samu ba wani, to ba ka ajiye ba kuma azumi kai kadai, dole yadda kowa ya karo kai mai sai ka karo. to wannan shine a takaitaccen abin da na muka bayani cikin abin da baka tambayan ba. Allah ya sa mu gane. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa sallim tasliman kaseera. Fatiha. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Alhamdulillah.